الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A yau muna da yawan 24 da watan Rabi'u Tsani shekara 439 na Hijiriya. Kauran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina zuwa wannan ranar da yau shi ne misali. Kuma ya yi daidai da 11 da wata na farko 2018 na miladiya haihuwar Annabi Isa. Haihuwar Annabi Isa cike da wannan Isa. To, za mu ci gaba a kan abin da muke karantarwa na sallah. Sallah ita ce ahad arkanin Islami. Ita ce ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. In an gyara ta, musulunci ya ta yi, in an bata ta, ya ce an da yi ne. Shi kuma daga ina ake barin sallah, tun daga shiga banɗaki, daga wutsari zuwa kamaruwa zuwa alwala. Duk a nan ake ko a gyara alwala ko a lalata, ko a gyara sallah ko a lalata. Sai mai hankali mai hatara, mai hankali mai saurara a hankali yadda shiga banɗaki yake da alwala da sallah da. Saboda muna cikin wasu da dama mun wuce su, to za mu ci gaba da yin su kuma tare da ƙara wasu a kan wanda muka yi. Ya ce tambihi daga nan mawa a warkar da mutane a cikin sha'anin alwala. Shi ya ce ziyadatun ala salasati ghayra masharuta da abin shar'anta daɗi a bisa uku. A bisa uku wani guri an ce a shafa, wani guri a wanke sau uku. Wani guri ku shafa ne ɗaya, wannan wajen ɗaya in kai ya isa. To in ka ƙara ba, to wannan ba shara ne ba. To malamai an saba cikin ita karantawa ce aka yi, aka ce a ba a yi ne ban kyau. Aukun na ku aka ko hana wacce aka yi. Ka a yi ne ko kuwa. Wannan an yi faɗa wasu sun ce haka haka wasu ce haka. To amma kowane faɗa kuma kowace shahararra ce, kowace an yarda da malaman. Kuma inda suka hau a yarda da malaman, an yarda da su su ƙara su samu bid'a a ciki. Kuma su hadisin da suka ɗauko suka hau an yarda da hadisin. Ba rarramna ba ne, shi yasa ake ca dukkansu wani abu ya ce. Ba a so ba, idanatun gurra ta tsawaita wuri. Tsawaita gurra, ne gurra yin ziyada da ce, alama waje ba ga sani, minan waje ne waje dai ma'albar ba a yi. A ƙara a bisa inda aka ce an ce uku ka ce me yasa ba yin hudu kai kai biyar. Ya ƙara to wa ce ko an ce a yi biyu kai sai ka wuce kai uku. To shin wannan shi a tsawaitawa inda aka ce inda aka ajiye bakin shara'in da za a yi wucewa gudun inda aka aji. To
Gurra, akwai magana a kan gurra. Akwai hadisi sai wanda mutum lada ne ya yi kowa tsawon wuya. Kawo ko mutum yana so tsawon wuya shi ya sanya wannan gaban sha'awaki ya sa shi cikin wuya. To zai samu yana. Ya ci gaba da cewa wada masawar raƙabati handau kai in kai alwala ka ce sai kawon ke wuyanka ya ka sha wuyanka baya kawon ke wuska kuma ka ce har wuya to wadda duka ba ba mu shekaru amma wala ba sa ba laihi bi masil a'ada da sha'ewar gaɓɓai bin mandili da mushuwar shi ne da sarbeti sarbeti in kai saboda wannan lema ka goge da sarbeti ba hana ba sai dai kuma ne da sauƙin tsufa yake ba su sai tun da sarbeti shi ko mutum bai so so yake kayi shi su dai shi ne zai yi suke to wannan kaɗan ne daga cikin cikon wancan zancen yanzu za mu tashi a wani zance sabo shi ne za mu tashi a wajen fasali al-istinja wajibu shi kama ruwa tsarki yawwa kama ruwa tsarki wajibi ne ko kama ruwa ko a ce tsarki wanke gaba wajibi ne wo ka sallama wa ta'ala hadath bil ma'i shine ka wanke gurin da hadisi ya hudu kari ya hudu kari shine abin da zai hudo daga jikinka min al-qubul wa ad-dubur abin da zai hudo daga qubul gaba wa ad-dubur da ad-dubura to wannan sai an wanke azaban to ai sanna ai wani abu ya rabu sau daga gaba shi ne zakari ko farji dubra shi ne ban gari gudun ban gari wasu tarji ne kunda ma ya huruzu nilal da mahudu jini yana wanke ya goge ya wanke duk abin da zai fito daga cikin mahutan nan guda biyu mahuta biyu su ne kogunan wadubu kuma mota da na al'ada to yayane na al'ada ya nuna na al'ada inda ya hudo daga kasan saman cibiya ko kuma kasan cibiya ai ba taɓa ba san ba kashi a wasan shi da ko hutsari wasan shi ba ne ba shi daga dubura da zakari ko farji ke gwamnan ke mutawa bangari ga inda ke mutawa bukari ga inda ke mutawa ya ce mota na al'ada shi muke aiki a nan ƙarshen suwar ne amma ban da iska don an yi iska ba a ce ba sai an ji an kama ruwa in ba ta fito da saƙo ba amma in ta fito rihin da saƙo ya bugo daga ƙari ta hutu da ta hutu sai wani tsake-tsake hutu haka to wani kawo sai ya ji yawon ki ya yi sai amma yi amma don sace haka hankali ta wata guda to wannan ba a ce a gaje ka kama ruwa in ka je kawai ka je ka yi alwala ka kare ba sai ka kama ruwa amma in ta hutu da wani abu to wannan ku zama wannan a za ana yi farar ta yi da hutu farar ka ta wuce ne ba ta mawa ne ba a yi da hutu yau ka gani gwarai ba to saboda na ake kula don za ka yi ta maka matsayi ta kasar yadda za ka yi ta daidai ba ta ma ba saboda addini shine ka ba abu ka ji kunya ka kyale wani abu kowane ya ishi daki-daki kowane ya ishi ya ce wasifatuhu an yabda'a daga sani yadda ya nusura sun fashe yadda yake an yabda'a ya fara daga sani yadda ya nusura
da wanke hannuwan shi yusura na hagu kabla malaqatiha adha kahin ya gama ta da kazanta to hannu gurin kama ruwa hannu shi mara ne mara ita ce wanda ake sa hututu in ana hututu akwai mara yanzu mara ta yanzu ba irin ta da ba ce can da karhe ne da karhe ne ake wani karhe ne ake a rike shi daga nan to shi ne ya to ana a yanka a yanka a hututu to yanzu wannan yanzu sakai na ce ba ko dan ko ne ko shi ya yanzu ko shi ya ce ai sakai ne ya ce mara yawa ita ce ya yanta haka yawa to wannan ita ce ake ce a mara to hannun kaman mara yake mara in aka sa ta ta hudutuwo ba sa ta ba a ruwa kame to take ta cafke haka kuma hannu in aka sa shi can ake zuwa ruwa ana kama ruwa ana wanke ta kashi to kashin yana ya kama hannun sai ka kare shinshina hannun ka je da ruwa sai ka kwato guda da banka iya banka shi ba mushi ka san guda sa ba ruwan shi sai zuwa ya zai ya kana iya ba ka kone shin ma ka ga ana zanne in hannunka ya zai dauka sai duk kuraje sun zo sun nuna to mutane da sun san hannunka to saboda wannan sai in wanke in za har ko ka wanke ba kai kawai ka gani to shi yake kuma ka kawai da sabulu shi ne ka sa sabulu ko ka sa me ka mun ba sabulu eh an ne ba da abin gasali yadda hili yusura kabla mulaqati al'aza kahin ya gama da kazantar wani ya wanke shi da kyau ya zika shi saboda kai ya dauki kashin wannan kai zama mara ce ba shi karu sunma mai gasali mahallin bauli kuma to fitsarin da kashin ba zuwa ba kake gaba ɗaya ka zafga ruwa na ya taɓa zakari ya taɓa farji ko ya taɓa zakari ya taɓa farji ko ya taɓa ta kashi dubara ka taɓa nan ka taɓa nan ka gama su ba haka ba ke yadda ake kama ruwa a tsare yake in kai ba tsarin ba to in ba a misali wa gobe kai ne kai ba yadda annabi ya tuno ya ce an yi haka ba ka in ba ka yi rato shinkiri ya ce Allah ke ya ya ce mahallin bau da fari ma gurin hutsari shi za ka fara wankewa gurin hutsari shi za ka wanke shi abu ne wanda sai an kwatantawa mutum abu ne sai an tsaya an yi kwatance ko mutum ya ajiye hankalin shi ɗauka ba fa nuna muku hutsari duk ai a iya nuna sallah ko sarki wa zai je nuna ka kai abin da ka gane na ka shi za ka je ka yi aiki in ka gane da kyau ka yi da kyau in ba gane ba da kyau to kuma ka ɓata ba a yi an nuna maka ba yiwuwa kwatance a isa hankali ba to da fari kana ji gurin hutsari zai wanke in ya wanke gurin hutsari sun mayar ta ƙila ila mahallin fa'i kuma ya ciru ya je wanke gurin kashin to a nan mun da sharaɗi akwai wani iya da cutar rana ko zafi in ya wanke ƙubulu in na ce ƙubulu gurin hutsari in na ce dubur gurin kashi in ya wanke ƙubulu ya ƙare da ita ko sai je ciru ya je ya taɓa ƙuriya shi ne dubur gurin kashi to daga ya taɓa can gurin kashin sai ƙubulu ya ta zubu ka ji ta kuɗan koma ruwa duk yana haka nan ba da ka taɓa can sai tsoron nan ya wuto to kuma ya kenan kawon ke can tonon ya hudu in ka ce kawon ke da wani ya kare to ya za ka yi an da ka yi sallar da hutsari ka yi sallar da hutsari ba kana iya zuwa ha kana iya zuwa ba kai kashi ba sai hutsari eh ko kuma shi ne da matsala da ake sa eh ba kai ba kashi kai hutsari ko ba kai ne guri biyu yan kuwa
guli bini ga ku bulga to wannan in a daga ke ba dole ba sai ka taba eh in a wanke ta ba ya wanke in a wanke ta amma in shi shi hito tunda an ce sarki ka wanke gaba da baya rayuwa wannan sako ya ko baka sani ko wata zuba akwai zuba ta hagagin kashi ta hudu ha zuba ta hagagin ko an kauye da suke kashi ya sai musu wanke ba sai su sa wannan yato ka ga ni ko wai wannan hagagin kashi ya nisu to ka ga wanke wai ai ka ga shi ne ka ga ka wanke din sai ka yi da ya kai ka wanke can in kubulu ta zubo ka zo ka wanke ta to kaga watan dubura ba ka fata zubuwa shikenan sai ka daidaita kenan aiki ne gare ka Adam wai sukul ma alayyi yana zuba ruwa ga hannun shi ga sidan biha yana wanke mahalli gurin da zuba ruwa ya wanke zuba ruwa ya wanke da haka zai kamar to idan ka wanke bayan da su an sai ka goge su dan ka wanke ba dan nan ka koma wurin gutsari eh ka wanke dan ka ka zo dan Allah kar ka zo ka dauko kashin ka dora wa sakar da ka wanke yau ka ga haka ne ki haka ne amma suna ba da su suna ci ala ita alƙalmi yana da shi ci ah wannan al'ada ce al'ada ce wannan ah mun za ka zai zuto baka tsorata shi sha'anin shari'a in ka tsorata mutum ba Allah ya ce ba annabi ya ce ba kuma yana zai da kuwa ai shi ne rikicin ba a ce ba ka tsorata shi sai ka tsorata shi ka ce mai wayo kar shi kuwa ce ba ta ba shi ba ka za ka ce da tsorata musulmi can cikin hatsi ba mutu ya ta hau biyu da ba shi tsoro in ba shari'a ba duk ya haƙi shi a ba musulmi tsoro haɗari ne babban haɗari ne ba ma musulmi tsoro ba tsoro ta shi kara su kara azuba ana wanke a an zuba wai su tara yi kalila ya yi kuro a hankali kashi kuma a hannun ta yawa yi kuro a hankali a hankali a hankali da wani kuro wai jintar ark ya kyauta ta na ark ta tsewa wannan tana da kakkaɓewa hafa a hankali ya duba a hankali ya tatse ya kakkaɓe ya tatse ya kakkaɓe ya huta tsarin wani duka ya san ya ƙare ya ɗan taɓa ya gusa cinye wunshi haka don yanzu to in yi yawan na yadda aka cewa tayar da ƙirin mahalla hatta ya tsarkake gurin in ya tsarkake gurin sun ma yadda su da yadda gobe a da zalika bitturab ga shigo ya wanke hannun shi bayan wannan bitturab da ƙasa ya samu ya wanke hannun da kyau wala wuri da muka wanta wannan tun da can da lokacin nan su malaman ba su san ba sabili ɗin wani namu kaga da wayan mu ma mun ga wanki da kwarfi na duwa babu sabili su sai ka sassaƙo wannan sassaƙin haduwa ka jika shi ka cuta da shi kake wanki sai ka kambacin wannan da yawa na san kun yi wanki da su to yanzu Allah ya kawo arziki sabili kowa yana da yan gudun kaɗan za ka samu sabi to sai ka samu sabi ne ka ajiye a banɗaki saboda irin wannan guri ba a buskata wani duka buskata ya ci gaba da cewa wal-istibra wajibu hoho shi ne istibra mafi muharshe da duka abin da ke da cikin mahuta biyu ƙulu wa dubu to ka gani kuma canda wanda suka iya kashi da kyatsin shi da za a yi sajin ba iya ba kashi ba iya ba ruwa ya yi ba ba iya ba kashi kashi da kake ganin za mu tabbata ladabi 30 gare shi manya tare da hadi da umarni wajen 72 na kashi ya ka iya suka iya kashi sau zai kuma ba su biyan rikin wannan kashi ne zan da muka ya ka sha hudu ya ka iya su kai ya kashi ba ka ba kai rikin wajen rikin wajen addini ko wasu wajen ka yi sanda da kashi ya sa kuma ba na ha shi a ke dabbobi ma ba kuwa ba su kai sha hudu bunci ba a ce dabba ba kuwa ba ta kashi kuma ba ta ala kuwa ya kashi gata dabba ba dabba tana sanda ta cikin shara yau
Da ko da ya kani ba da an sha wuya ko
yace yanzu gobe niyyati ha wafi wujubi niyyati to a cikin wajibin niyya sai ya ce nawaitu tahara ko nawaitu kasalin fakar ko nawaitu kasalin tibra kasalihi a cikin wankin da zai kaulani an yi madani wanda ta ayyani ya wuce niyya ba hiya yi ne ma tashi ne zai ya isa su zai ya isa wanda ne ba hiya tsaye ya zana ba tosu sai fasalu yanzu za mu shiga aikin za mu shiga zuwa kashi yanzu sai yanzu a fara shi wannan tun da nuna wacce aka wajen wankewa ka to yanzu yaya za a yi kashin ladabin nashi yana da ladaba ka za a yi ka'aika za a yi ka za ka aika za a yi ka za ka aika za shi ne wajen 72 muke da to shi ne za mu fara zancen shi to za mu kudu wasu daga ciki wasu kuma saboda kuma yanzu ka ji ba za su yi wa ba sai ce fasalu wannan ba su biyu adabu qara'ul hajati ladabi na biyan bukata a nan ya ce ga arba'ata ashara ga guda goma sha hudu adaban manya-manya guda goma sha hudu ku rike su sai ce al'awwal na farko zikirun lahi inda ira'adatar duhuli ambatan allah lokacin da ka yi niyya shiga ban daki kuma ambatan da za ka yi shi kabla lusuli ila maudi'in kafin ka isa ila maudi'in a zagurin kazantar kan ka shiga ban daki ba ya ka je ban dakin ba ko kana tsugunna ma ka yi faya kuli ya ce bismillah in yi bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-hubus wal habais wannan addu'a kowa ka yarda ya bar wannan akwai babban hadari a nan in mutum bai yi wani akwai babban hadari a nan saboda shaidanai duka in baka azkar in har baka azkar kana ban daki ba wani mai tsirfiya ya waɗanda ya yi ya aljanna ya ce zan huta in shiga cikin ka ya ce huta ka shigo ne zan shiga cikin shigo ya ce yau don kayan azikar ya ku ya ce haimanta kake wata rama ga ma'aban daki to ya ce abin daki muna gama da mutane da yawa muna kama su to kenan za ka shigo daki a kullum a harace adda alwani ko ba ka iya ba duka ka ce bismillah ka wadda wani bismillah in ka yi ta kada da ke ma allahu mai ne a kusa duka mai da burufi a ba'is haka ake ba ya da wata da ya ko ka ya fita na daɗin wani allahu mai ya ubangiji in ne a kusa duka ina neman tsare gare ka ka kare min al-hubus wal habais daga mata yan aljanna da maza yan ko maza yan aljanna da mata yan akwai maza akwai mata a cikin aljanna kowanne kuma suna gana mutane ne wani sai ga aljanna ta ka same shi ta yi ta gana mishi wuya wani kuma aljanna ne zai same shi ya ta gana mai wuta wuya ba shi wuta akwai wuya ka ji to da akwai kuma amma an kai wannan allah ya raba ka wa yaqulu ba'da al-khuruji minhu in ya ida abin da yake duka ya sa kayan shi ya gudu shi ne ce gubara na kan babu ko alhamdulillah jazi ashaba al-mil aba wa afani ko gubara na kan babu ko alhamdulillah jazi ashaba al-mil aba wa afani yace bayan hutawa yace muna neman gafara ga Allah ka ce godiya ta tabbata ga ubangiji da ya tahe min da ƙazanta ya ba ni lahiya ka ji addu'a ce babba ko ka san wannan kashi in ya tsaye ma a ciki a kai komi gare ka komi gare ka in mutsari ya kama ka yi gaba da in ni gare ka ko kashi ya kama ka komi gare ka sai ka ba da hankali ka samu lahiya yau
ciki in ya kumbura kun ba samu ba kai kai iska iska ku ya huta to ka tashi ne ciwon ciki za ka yi wannan abubuwa ne da za a kiyaye su wala yajuzu duhulul hala bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala kan mutum ya shiga ban daki kai ya rayu ka shiga ban daki da wani abu a hannun shi a gurin shi da sunan Allah ke ciki ko zubanya da sunan Allah cikin kalhafi kamar zubanya wadda hannu ko kuɗi kuɗin da aka rubuta sunan Allah cikin ba a shiga ban daki da shi salula ya yi in abu ya take ba kudu amma abin ta wannan ga su ka buga karatun ya hudu ka shiga ban daki da yi amma abu ya ke ba kudu wani kamar yi kurare kamar yi su wajewa sai ka koyi su sasu aljihu a goyi ko ka sa ne a kai amma ka sa aljihu a ne ba kudu sai wanda ba kudu amma a haka ana gani su ka shiga ban daki da yi a ƙurani a hannu an hana shiga ban daki haka na yi ta cikin da ya ji wadda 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 ya kuma ka sa ta cikin kashi kana wuce a dama ma take da dama yau duk mafi yau akwai abu tane a hannun kan ku duk a dama ne ko kuma su ne a dama ce ko kai ne dama ce ko ka ji zo ne da ni kuma ka kai su ne da ba mafi yau mutane a hannun kan ku ka ga ni don kai kullun kana fa ta cikin kashi ka ga ba ta azani an yi kaji marijila kulli yusra to ka ga wannan fa anan tunda muka fara akan ɗaya da akan ɗaya ɗauka to shi ba na waye ya da dama ne da dama ne ɗauka da wani suke wajen 70 da yanka saboda wani kagan sha hudun wannan yanzu a nan ma ya kusa ka sha hudun akan ɗayan ba ya ce wa sani ko an yi ƙaddai marisu da wani yi sura in zai shiga ɗaban ɗaki ya shiga da ƙahon hagu wa yi munafin huruji in zai huta ya huta da ƙahon ta da ɗawa na gudu zai shiga ya fito da dama aka su masu jidan wani zana su yi ku masallaci ba haka ne shi ku sun kuyar mutum da haka ka shiga yadda za ka yi shi ka shiga da abu to shi ka shiga da dama ka ji masallaci da dama ke shi babban da ake zuwa da hagu na ke shi kawai da ka ji da haka gida gida ma da haka za ka shiga da ba ko da gida ma na da wani ƙarin komai kuwa komi an tsara shi gobe za ka ce wanda za ka yi aksin wannan aka ce ka shiga da ban daki da ne to shi gida ya ta shiga da dama a wata kuma da haku ba haka wanda kawai gida ya tsara ka yi gidan naka ne in ka je baka shiga shi haka nan sai ka tsaya ka yi bisimila ka yi addu'a shiga ka yi sallama ai ba kai kaɗai wanda ke da gida akwai bayan Allah da yawa ɗakin kama kuna tare da wasu ka kai ba sallama da wani shi zai fara shi tare da kuma shi zai fara shi abinci ma ba kai ba sallama tare da kuma tare da kuma da haɗa da su malamansu shiga da abun hawa masu shiga da abin hawa in zai shiga ya bisimila ya wannan kuma ya hankali kana shi ko shiga gida da abin hawa da gudu shi ma haɗari ne wannan bayan Allah in ka taka ɗan su ba shi ba ƙwarai kuwa in ka taka ɗan su ba shi ne in ka kaɗi musula ka an taka na ka kaɗi ne kuma musula kowane gida kuma kowa yana da su ne ne wuce ke nan a tsalisu an ya kaji ya hajjata huwa huwa jalisu ne to na uku ne biya bukatar shi
yana jada sai yana zanne su gunne ya su gunna in ba tilo ko kaga ba ai ba kashi daga su musali ma da sai kaga wuya ke bada musali sai shi amma kace da musali sai da shahar da ke a titi da dattizo da hutsari akan titi dadi gare shi amma kuma ka ga ko su da shi sai dadi gare amma dan ko ta kai to makaruri ba sa saboda mutunci ne ya zaka saboda mutunci hudda mutunci kai ta ba dama kai ta ba kan a'a mun zuwa sai in zanna mu wa iya fa mu duk ba bi abin da wanda yake kusanci sai ba ta shi ya da ya yi ba ba ya yi Allah ya hani ya duk wasu sitra hatta ya duwa min al-ahl hallo arabi kuma an kara saurara saurara ka ti ban daki gashi salga ba daga tsaye ba zaka kwale a'a ba haka kana kama da kasa kana kwaje kana kasa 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 har ka kusanta ka kasa ba fare da sai ka kwaje wannan baiwa suna nan suna kallon ka ga laifi kuma ga abokan dare suna nan ne kuma ga kayan da ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a hankali ana yi a hankali ana buɗe a hankali ko turmi ne aka ce in gaiban daki baka watsa kasa ba wanda an da kanki shi tashi ko turmi ne ne wannan ne ba al-khamisu al-khamisu ko na'am nadiyan aimi an ya'tamida ala rijlihi al-yusra yadogara an ya'tamida ala rijlihi al-yusra yadogara ga kafashi ta hagu ya tsage wanda ya ba wannan karfi ya tsage saboda makwarara kashin sai hudu shi a hankali aka ce aka bai haka zai huta a hankali kuma ya fi nutsuwa kasan shi kashi ana so a nutsuwa kun ba da suwa bai yiwuwa sai da nutsuwa a sati suwa a sati malam lissahi malam hebron lissahi kuma ya ce daga shidda zuwa rabi'a goma sha hudu su za a zana su a nan an yace hannu farisa bai na bai zai ya bude tsakanin cinyoyin shi karewa kare zuwa musu in ya bude cinyoyin usually sun saka cikin shahi saka duhu tsarin da ya matse matan yasu samu lafiya wa hannu ya shi tani bala mawuli a suluba yawwa kuma an zai fitsari a masu matsalan da yawwa garaja ko matasa masu matsalan wanda su yi hankali kaga wannan wandan da ya matse da ka tashi tsuru zawaji eh ni sawaji ya matse ka mutsarin da zai ba ya zo hanyar zakari ya fita daga mutsara amma bai fito ba daga kamarata da kan zakari yana nan tsakiya ka tashi kana sallah yake ji sallah kuma nan ma kuma shedan yana mutane wasa shedan yana mutane wasa da gungulu yana rikewa wani guri ya mai da iska wani guri ya mai da bawali ya ce kana ciki zai zo ka zo na sarari to sai ta wuta ku tsari ne ka yi tsari sai tsari ya kake gudu na ko kuma sun mai ji da cin kaidu shi ke nan ka lalata sani duk su ne ne ka lalata sani ka ce ƙarya kake bin lalata ta hannu da ya ce bakka wuta sai ka ji murya ko ka ji wani ta wannan ta tabbata kana matsalatsan muhajin kinu ta wuta wannan ka ji katka yi ko kuma ka ji wari dai ka ci albasa ka ci albasa sai ka ji warin albasa ka sai ita samu kunya ita ta albasa nan da nan ya ci ta daga an yi ta mutum ya yi ta anan ya buga ta kowa a ba ma ta farma ta farma ta yi ta gaske kai albasa to wanda ci gaba a sulba ba da ma'i da'im yawa ne san ci hako kai ya je ya tsantsa ba ta ne cinyoyi duk ba ta da hannu kawai
wani ma wa daɗin da yawwa ruwa kwancacce sanannu yawa da ce daga ba daɗi hallau wani ba da rahasu shi mai kashi ya rike kanshi hannu ba haka nan ba kashi ba a kan yi sai in za ka yi kashi kare kanka wani ma da zai ce ka fata kalansu wata ce gulawa an kasa haya an nuna lahi wa mala'ikaci saboda kunya allah da mala'ikaci kuna tutu ba ta wani to ka sa koda gulaci a riya kanka ko kuma an wata garce da zai kai haka a riya kasar da shi ba kan na yi ba kana kallon sama kuma wa allah ya takallama idan na yi yawwa kan kuma yana kashin yana hira ba suna kashi ɗaya na ɗaya na ana kashi ana hira wani duk ɗaya duk sabon mutumin illa ne muhimmin in ka an ce an yi magana sai da wani abu muhimmi wanda za ka yi magana yawwa makaho ne zai faɗa rami tara sallah kamar nan ana sallah ba shaka a gonu katar rami haka makaho ya fi sadda yi nan zai faɗa to sai a yi wannan ko ku yara ne suna wasa kuna sallah ke kina sallah a hiya da ɗauko tsosan wuta zai sa wani ɗan ɗakin to yai a yi magana sai a kira ko tana sallah an kare ba ban ɗakin ko ban ɗakin ko sallah tsaye da tare a tsaye da sallah a yi magana ban ɗakin duka ko ko dukiya ce za ta hallaka kuɗi ne ka ajiye kana son kayan shi sai ra kuwa ta zo tana cinye takardun wuri kada ku ta nufi takardun wuri to ka sanya ka dubi kai a shirya ka a shi ɗaya hasan da mata mata yi ko abinci na ka ajiye amma duk aka wani ya kwashe kasa a kuwa ta zo ta cinye ya kwashe kasa ya watsa wata a duk ka kasa ya kwashe kasa ya watsa wata ya ce wa an ne taki yawwa kuma allah ya nisanci iska inda iska za ta rika ɗaukowa tana ɗauko iska tana kawo warin ana ji ana warin da ke jujjuya da mutane ka sai ba ya nisanci wannan wani hujira wani kwa yi mutu ya yi mun tara gabas wani hujira wani hujira ya nisanci rani jihura jihura rani in zai gutsari a waje a dawa ya nisanci ya kan yi je gudun wani rami ya ke zula musu in bai gidan ya fito kwa shirya ko kinkis ya fito kai kana ga a shirya ka ji ka tsala da gutsari sai ka ji motsin kinkis ko wuya ne haka tashi za ka yi ka ɓata jikinka to ka ji ya nisanci wannan kuma hannun saboda shedanne suna shiga cikin rami a nan suna jefar mutum a gaban shi in sun halbe shi a gaban shi sai samu wata cuta wanda zaka mai cin da ita suna haka waye hankali wa mala'ikatul salasa da gurin tsinuwa guda uku daga inda ake tsinuwa inda in kai kashi a gurin a tsinuwa shi ne wahiya ne mawadi wasu nazi inda mutane suke zama suke hira sai ka zo ka wasu tushe ko kuma kan hanyar mutane kayo sabko kana ta haika kun fi da zuwa wani za ka taka kagan gurin la'anta ne kuma inuwa da zahi ita ma gurin la'anta ce hantsi da sanyi hantsi inda ke da hantsi a share da kyau to in kai tutu a da yau ya zage tun da kowa yi wata nai ke zawa shi hantsi to duk irin wannan ko gefen ruwan duk abin gudu ne wannan wata rukata a kan hanyar mutane wani ya tafira an ayyuni yawwa kuma ya sirturta daga ka'idan mutane kan ya tsaya yana tutu ana wani ne ga ce yana tutu ko ya zaka ne ka ga ba haka ha ya yi a samu ko kawo kuma daga bari kyau ka zo ka fara
ya ci gaba da cewa wa an yahuda an masami'ihim idha kana fil fadali to in adawa ne ya nesanci inda mutane za su ji muryar kashi ko a gidan ne ma yadda a gida ma kaga in ban ɗakin ka kusa ne da da inda mutane suke zama to ka nesanci ka kai lokacin da mutane suke nan don ka su ji muryar abu saboda za a ji muryar tana fitowa kaga mutane ko su gane sai dai ka san wata dabara kai da daga buga wani abu kana ko wani gidi ba shi kawai gidi ba shi ne ba shi ne ha ko buga radio yawa ko buga radio kai ne ka san yadda in ka kunna radio in waka ce ko ba ka tabo ba mutuna ya kunna radio ba zo ba kunna gidi kawai ya kai kasa to wala yastadbiru al-qiblata wala yastadbiru al-qiblata yawa idza kana fi fada'i idan cikin daji ne kaka kalli qibla muka gabata baya kaka kalle ta daga nan mu gabas gabas kaka kalli gabas kaka kalli yamma su kaka kalli gabas kaka kalli yamma su ko can Saudiya kaka kalli arewa kaka kalli wasu sai dai kalli yamma ko gabas tunda su a madina ai gusu maki gusu maki kalli arewa kamar daga wannan eh kamar zaman kwaka don za ku sallah haka za ku yi in kuma a cikin madina a cikin makka ne ka wace ka'aba tana gurin a fara to kuma wannan kowa san da shi kowa inda yake haka eh kowa inda yake ne eh dai ba zubar da ya juya da ba da jiro ko sun farko ne a daji wala da kun bi satiru ya zaman to babu inda zai sitirci itci bayan itci da zai sitirci bayan itci babu inda da itci ake kewa bayan itci ko ai da bayan itci eh bayan ka da fi satiru in ya zaman to akwai satiru sitira fafimi manihi kaulani a cikin hanawar shi kaulani an yi faɗa biyu amma a cikin biyun wa al-muhtaru min hulman abinda aka yi zaɓi an hana kawai abinda ba a yi kai ya ce wa amma fi'iluhu filmin zali amma aikata kashi a cikin gida ba daura ne gida ne kana da salaga kana da kewaye ka gaba ɗaya ne da gashi ga salaga ga kewaye ko wannan bai zuzu mutlaqan ya halitta su kira da kaiya ko ina sai ka juya ko ina yaron nan lokacin da yake hawa yana sama yana wasa ko wani ne cikin sababbin wani abdurrahman ne ko abdullahi ne iya halibar halibar shi annabi yana ban daki annabi yana ban daki sai ya tsinkaye shi ya ga inda ya sa gaban shi ya zo iya bayan an gaba da hadisi ya ba da hadisi da duwa ga annabi iya ban daki ma bai tsi ba ko ina ka wahala yi kaza in ya hutu tambaya in ya yi ana sallah ya ƙara sallah tambaya in yana tafiya tambaya in ya shiga gidan shi tambaya in ya mutu ko tambaya in zai kwanta mata kuma su zuwa kan ko ina kawai ba ya da zama shi da wannan to malami kai kakka ɗauki kan kai ba lafiya ba ne ko ka koya yadda ka ga annabi ya yi kaya shi ne su ai wani kawar gudu wani shi moɗola kan saki babu kai ne a ani abinda yake nihi tsawaɓu daidai ne kana na ka satirun nan kuna akwai sutura amla ruku babu sutura kana hunaka mushaqqatun a nan gurin akwai wahala amla ruku babu to yanzu wannan fasalin za mu tashi da waƙir zuru kaɗan daga cikin wannan amma mu na masallacin fara ne
wannan da hikima ba wanda ke kalla a biyu da kuma ba tura hallo ba shi ne eh kun gani an bar ta sai da yake wannan eh wanda haka rayuwa hammam akaba akaba hammama ta hidu biyar magwan daki salga kawai salga ta hidu biyar amma ba mai kallon kaba ake ba ta baya ka shi ba tsanin da aka yi ko ba ne haka ne to in za a in gida in an ma gida in za a ma salga fa aiki ne gare ka sai ka zana daidai inda za ka aza kafa da inda za a yi kofa da inda za a yi dukkan ya ka nuna ka duwa bai shahi ba kiwula bai shahi ba ta baya to haka yi haka yi kamata ne to yanzu a nan za mu zauna inda da ya ɗan tambayoyin mu kaɗan ne a ga suka ce lokacin ya cika minti kaɗan ya rage ne a kan abin da muka yi wanda yake da wata magana da tambayi ta wa muka ce tambaya ta iska da muka ce wajen tsarki ana iya sasabin amma sai an ƙare ko duniya da ba a ka sasabin ko kuma tun da iya sasabin da niyyar tsarki da yawa ka san ruwan ruwan ba a so ya ɓaci in ka wanke da ruwa mai kyau kama ruwa da ruwa mai kyau ake yi shi alkakakke wanda bai lalace ba in ka yi shi da ruwan sabulu hannu bai yi ba sai ka wanke hannunka da kyau ka maka ce in ka jika sama da mara ko in ka jika ka wanke hannunka da kyau sai ka zubo ruwan ka kama ruwa da shi ruwan mai kyau da shi za ka kama ruwan in ka kama da ka kare shi ne ka sanya sabuliya a hannunka ka wanke ka sa kuma ka wanke duka inda wannan ba ku biya amma ruwan na fari mai kyau ne bayan ka wanke hannunka da kyau da ruwa kuma ka wanke ka kama ruwan da kyau kuma ka wanke hannun naka ko da ya ɗauki marar ya ɗauki kashin to ka wanke shi kamar yanzu wanda ya fi sanaga ya kyari ya zama ya wanke a tsakari kuma ya fara wanke duk baya sai wuta da wuta sai wuta da wuta ya wato kuma sai ya yi da wankin sai ya yi ya yi da wancan bai bai da kuma can yawa tun da ya wanke can ai can ba ta zubi da wa to sai zo sake wanke wannan wata ta zubi ne in kubula tana zubdawa in an taba dubu ne in an taba kuje in an taba kuje tana zubdawa to in ka wanke can ya ka dan ka wanke gaba ne sai an wanke hannu sai an a ya wanke duka dan san an ta ce kwarin da ne eh haka ne wani wasu ya tsaya a fukari ne eh to ka gani amma na fukari da kuma jin tashi a kuma to ku sa kurma yana tambaya ne ce kamar ne zai ban daki ne yi kashi ne yi mutsari domin yara ne sa kara mai cin to kuma alhali kuma abin daga baya kitan ba wani abu kuma yana hutowa kuma yana wari ita kuma kayan sun ɗauki wari yayane su kama ya kama zuwa mahanyar masallaci kuma ya ji su iza zai koma hukun masallacin zaya zawa zai yi wanki in ya ga kashin gudun shi ya wanki gudun inda kashin in yi wanki shi ke wannan wari in ba kashin bai taɓa turuwa wannan warin tusa ce shi ba kaga da ku wannan wuta ke iska za ta yi amma in kashin an gan shi a jini ku shi ne sai an wanke shi gaba kamar ya yi a wadda hannu bayan shi in muza a musamman lasi su kuma daga banda kan mutu ya a wadda hannu ji bakin cas sai za a yi musamman lasi sai ya ta cas ya zo bayan shi ya yi mafi ya yi shi kuma ba komi
Thank you.